budurwa saninki mai kyau da kwalliya jan baki a zuciyata ga gurbi soyayya karki mamaki kuma kike so zama ki albarkacin su. Wallahi Humaira wallahi ina jin daɗi yau in ga Humaira dan gaskiya ban ga Humaira ba ko rija yana yin hada gaskiya yau hakan Humaira zai ya fada rija ina so yau in ga Humaira za ta sha kalaman soyayya ba gaskiya wa amma dan wani zan iya zamu yaro ya je kira min Humaira gaskiya. Akwai wani mun san shi bai neman jama'a, akwai wani dan kaura wai shi ne memba bai neman jama'a sai lokacin amfaninsu. Dan sun zabe shi gaskiya akan Humaira ko rija yana hada yake a kowa gidanmu ne inda Humaira ne so. Humaira kai ne kai ga an kira ta? To me alaka kare ta na? Auna ta ce ba. In kauna kace dan ta ture ta mana. Dan ba za kai ce mana. Kawo Humaira ko Za ka bacewa ne muka ni da ka bana ne? Da ka yi ne? To kawo Humaira ko ina zuwa bana tsaya ina zuwa Humaira ni ko ina ka yi ina ka yi Wayala kukuruna. Wayala kukuruna. Wayala kukuruna. Wanda gane ya zo ya yi da kaura ta shi ya zo ya same shi. To ya zo ya bazan sani yana. Wayala kukuruna. Ya kare mai zara ba. Ya haɗa ka da shi. Wallahi kawai ya zo ya fusanta ni yaran ba kawai ya ce ya kauna shi ne ya fusanta ni ba harkar da fannan ka ba harkar da fannan ka ke bai ku ce dan jika ma ko da dan boriya